Shin akwai wata waƙa ko kuma ƙasida wacce kake nema ka rasa? To ka biyo ni zan nuna ma yadda za ka yi ka nemo waƙa ko kuma ƙasida wacce kake nema a ƙasa da sakan biyu in dai ka iya rera wani baiti daga cikin wannan waƙar ko kuma ƙasida. A direct za ka je ka shiga izuwa cikin application ɗinka na YouTube. A bayan YouTube ɗin ya buɗe kenan, daga wannan gurin gashi nan za mu ga guri inda aka rubuta alamar searching gashi nan za mu je za mu danna akan gurin. A bayan ka danna akan gurin gashi nan daga nan gurin za ku ga alamar waje ne kamar wajen voice gashi daga nan gurin. To za mu shiga akan gurin amma idan muka shiga mic ɗinmu zai iya ɗaukewa. Za mu yi amfani za mu yi voicing na waƙar Barka da Safiya ta Ali Jita wanda ba typing za mu yi ba iya voicing za mu yi YouTube su bamu wannan waƙar. To kai ma idan kana neman wannan waƙar haka za ka yi. Amma bara mu gwada muku ka ga yacce za ka yi, bara mu shiga mu yi voicing ɗinta ku ga yacce za ta fito. Kwanatin jiya. Yanzu already mun riga mun gama voicing na waƙar mu. Daga farko za ku ga gashi nan waƙar Ali Jita ce ta fito. Mun riga mun yi voicing nata. Gashi nan za ku ga an sa Ali Jita Aminiya wacce na san da cewa daga ƙarshe za ku ji voicing ɗin amma daga farko za ku ji voicing ɗin yayi shiru. To sabida ina recording ne shi yasa. To wannan ita ce hanyar da za ka bi mafi sauƙi wajen nemo duk wata waƙa da kake nema wacce ka ji ta kuma ka ɗan iya wasu baituka daga cikinta amma ka nemi full ka rasa.